Ina masoyanmu na faɗin duniya ga wani shahararren fim mai suna Wata Ɗaya. Wata ɗaya. Wata ɗaya. Wata ɗaya. Wata ɗaya Hausa series. Sunana a cikin fim ɗin Adamu ɗan Adaidaita Sau. Sunana Hajiya Rabi. Ni Abubakar Waziri na fito a matsayin Alhaji Kasim. Sunana Kamsu Smart. Kada ku bari a baka labari, kuma ni kwarto ne a cikin wannan fim. To a wannan karan mun bujiro muku da wani shiri da ba zan iya ce maka ga yanayinsa ba. Wannan fim yana tare da kalubale, walau nishadantarwa, walau tashin hankali da sauran abubuwa irin na rayuwa na wannan zamanin da yake faruwa. Shi wannan fim din ba ku tambaye ni sunansa ba. Wata ɗaya. Wata ɗaya. Wata ɗaya. Wani shahararren fim ne da zai dinga zuwa muku duk ranar Alhamis a tasha mai suna Batula TV. Za mu dinga ajiye muku shi duk ranar Alhamis da karfe 8 na dare. Sunan wannan fim din Wata ɗaya. A tashar da za a kalli wannan fim din a Batula TV. Wannan shiri mai dogon zango ne. Karki bari karka bari a baku labari. Ina masoyana da suke faɗin duniya, ku biyo mu domin mu kalli wannan shahararren fim mai suna Wata Ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ko ba ka da data za ka iya kallon wannan fim din. Shiri ne mai dogon zango da za ka kalla, ka nishadantu, ka faɗakantu, ka gargaje a falon ka sha kallo. Wani albishir. Kallon wannan shirin kyauta ne a wannan tashar tamu ta Batula TV. Sai mun haɗu.